yana addu'a biyu annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa. Shi kawun annabin Allah ne, da ya shigo wuri duk yawan mutane sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hada khali, ga kawuna, in wani ya isa ya nuna mun kawun shi. Sa'ad kadai ke da wannan daraja. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma saddid ramyahu, idan Sa'ad ya harbi Allah karye misin target. Allah ce na amsa. Tun daga ranar ko a duhu Sa'ad ya harbi to an mutu da rufa ido. Sannan ya ce idan kuma ya addu'a ya Allah ka karɓi addu'an shi, tun daga ranar Sa'ad bai ƙara addu'a Allah bai amshi addu'ansa. Shi yasa idan ana yaƙi, sanda aka yaƙi da giwaye, da sabai ba su gane kan giwaye ba su taɓa yaƙi da giwa ba, aka yi ta kashe su, kawai sai suka rinka tara kibiyansu a gaban Sa'ad. Idan ya harbi annabi sallallahu alaihi wasallam ga yanda ya fasa idan giwa ta faɗi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irmi ya Sa'ad fidaka abi wa ummi, ya harbi ya kai Sa'ad fansanka uwana da ubana, la ilaha illallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fake ce ma Sa'ad fansansa uwansa da ubansa. To shine aka ce ma sayyidina Umar ga Sa'ad nan bin Abi Waqqas ya jagorance mu. To ya san waye shi, ya san waɗannan nan sosai. Wallahi Sa'ad yana fama da ciwon maruru malam, da kyar yake zama ma a ƙasa akan kujera, bai iyawa da kyar, amma yana jin an ce ya fito. Yana fitowa aka ce zaka jagoranci yaƙi ne, sai bai ma nuna ma sayyidina Umar bai da lafiya. Zaman da ya a siddin dokin har sai da maruru ya fashe akan siddin dokin saboda jinya, amma ya shanye ya daure dan kar a ce ya koma. Yana zuwa ya ce ya kai Sa'ad, ga tawagan annabin Allah nan a hannunka, ka tuna yadda annabi yake, ka tuna waɗannan masu yi ma Allah sujada ne, ka tafi. Ya sa je ka, har ya juya ya tafi, sun fara tafiya. Sai na Umar ya ce ya Sa'ad, yana juyowa ce ya zo. Yana zuwa ya ce sai na Umar ya sa yatsunsa guda 4 ya bugi kirjina, ya ce wallahu ma'ak ya Sa'ad, ya ce Allah na tare da kai, kar ka ji shakkan kowane ɗan mace. Ya ce ka lizimci abin nan yadda ka ga annabin Allah ya karka saba. Ya ce duk rintsi duk wahala ka rinka bin yadda footstep ɗin annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙi karka saba, domin mutanen da za ka fuskanta sun fi ku takobi, sun fi ku makamai, sun fi ku yawan adadi. Ya ce amma ku kuna da Allah ne. Ya ce idan ka kuskura ka saba ma Allah kai shugaba, to mabiyanka ba za su yi maka da'a ba. Ya ce idan ka nizumci abin nan yadda Allah ya ce, wallahi za ka ci nasara. Ya ce ya sa ina ƙaunanka domin Allah, kuma ina fatan Allah zai baka nasara. Ya ce ka tafi, amma ga sharaɗi, kullum ka rubuta takarda a kawo mu. Ko daga Kano aka ce kullum a kawo sako malam, ba a mota ba kai ka san baku wahala, balantana wannan nisan tafiya. Haka suka tafi kullum sai ya turo da takarda. Sai da Umar radiyallahu an, lokacin da ya tura shi ya fita, tun daga fitan shi yana gama sallan walha ya sallamun shugabancin cikin gari, sai ya koma bayan gari ya zaman sai yana kallon hanya yana jiran sako. Sai a kawo mishi takarda, wane ya shahada, mun samu cin gari kaza, mun kai wuri kaza, mun yi kaza. Kuma wanda ake aikowa da za su tafi fa, akwai wanda mashin da ya rike fa karyayya ce fa, karyayyen mashi ne a hannunsa, amma saboda karfin imani haka ya fita. Suna tafiya suka je wata rana, sai na Umar ya ga shiru takarda bata iso ba, har kwana 2 ko 3 sai hankalin shi ya tashi. Ya zauna yayi ne, sai ga wani mutum shi aka aiko, ba ma mutumin Madina ba, akan alfadari. kun san alfadari wannan dabban mai kama da jaki, ita tafiyan ta ba ta yin shi very slow, kuma ba ta gudu, za ka ta sab haka take tafiya. Sai na Umar yana ganin shi sai gane bako ne, ga alaman tafiya tare da shi, da kuma takarda a hannun shi. Ya ce ya akhi man ant, min ain, daga yana ce min qibali Sa'ad, min qibali Sa'ad, daga wurin Sa'ad. Sai na Umar ya ce da shi tsaya, ce a'a bai san sai na Umar ba, ya amirul mu'minin a cikin gari, cikin gonan dawa, ga gari kawai sai ya wuce abin. Sai na Umar ya biyo shi sab yana cewa ba ni labarin Sa'ad bin Abi Waqqas. Yana a'a amirul mu'minin aka ce in faɗa ma. Ma'ana kai a zan ganka da riga duk faci ka ce in baka labari. Yana saurare ni, yana a'a kai ma ka bi, ka je ka ji abin da amirul mu'minin, kaga ashe dan sakon mai amana. Yana ka zo ka je wurin shugaba ka ji me za a ce. Sai da aka shiga garin Madina, ana shiga gari yana gudu sab alfadari. Sai na Umar yana jogin yana bin shi, yana shiga sai ya ji ana assalamu alayka ya amiral mu'minin. Yana jiya ga waye ake masallama, sai ga mutumin da ya tsare shi a garin nan, sai ya duro daga Ka'aba ya ce la ilaha illallah fa hal la takhbirani, sai ba za ka bar amirul mu'minin a kasani akan abun hawa, dan Allah ka yafe mu. Sai ya ce mai la alaik,